billahi alqudrati ko tsafi kake yi in dai ka rike wannan sirri, zaka ga kana samun ɗaukaka da buɗi da luɗufi a cikin wannan al'amari naka, dalilin ƙuduran da ubangiji ya tsayar a zatinsa. Albarkan sayyidina rasulullahi, baka san ba, baka taɓa gani na ba, amma za ka yi min addu'a da fatan alkhairi ta dalilin wannan bidiyon. Wannan laƙani shi muke kiransa da ATM. ATM ma'ana ATM, katin cire kuɗi. Wannan laƙani ne na kafaka rabbuka kam. Kafaka rabbuka kam ya kafi ka waki fatan ba, kafkafu haka kaminin kana min karaki. Billahi alƙudrat, in dai ka ɗau wannan takarda ka yi tasarrufinsa, kai tasarrufin wannan takarda yanda ake amfani da shi, billahi alƙudrat za ka ga Allah na sauƙi ma dukiya da taska ta inda baka yi tunani ba. Kasuwa kake yi ko business ko wata ma'amala, ko menene kake yi, ko menene mu'amalanka ko kasuwanka, ko wace iri, saboda kun san akwai masu mu'amala ta halal, akwai masu mu'amala ta sharri, akwai masu mu'amala dan Allah, akwai masu mu'amala saboda ba wayansu ma ba dan Allah ba, wayansu mai kyau, wayansu mara kyau. Kowane irin mu'amala kake yi, na kuɗi ko na business, ko kuma ka mai da shi kasuwa, ko kuma ka mai da shi abin neman kuɗinka, to billahi alqudrati ko tsafi kake yi in dai ka rike wannan sirri, zaka ga kana samun ɗaukaka da buɗi da luɗufi a cikin wannan al'amari naka, dalilin ƙuduran da ubangiji ya tsayar a zatinsa. Albarkan sayyidina rasulullahi, baka san ba, baka taɓa gani na ba, amma za ka yi min addu'a da fatan alkhairi ta dalilin wannan bidiyon. Saboda wannan bidiyon zai zamo ƙarshen matsalan da yake damunka. Buƙatan da ka daɗe kana buƙata ga ta zo yau har gidanka, har gabanka, har wayanka, dalilin sayyidina rasulullahi. Me za ka yi domin ka taimaki kanka? Nutsu ka fahimci me nake faɗa, sannan ka ɗau sirrin ko da wasa ka aikata. Bayan ka aikata, ka neme ni ka faɗa mun irin abin da ka gani. Albarkar sayyidina rasulullahi, dalilin wanda ya halicce ka, za ka ga abin mamaki daga taskarsa. Wannan takarda na kafaka rabbuka, akan rubuta ta ƙafa 100 ba ɗaya. In ka rubuta ta 100 ba ɗaya, za ka sha ta a lokacin, amma daga lokacin da 12 ta yi zuwa saman dare, za ka sha. In ka sha, ka zauna a gurin, ka ja ta ƙafa 100 ba ɗaya. Roƙi abin da kake buƙata a wajen Allah zuwa safe. Billahi alqudrati, in dai taska kake so a wajen Allah, ko wata abu kake buƙata a wajen Allah, ko wani roƙo, ko wata taska da kake so Allah ya buɗe ma, ko wata hanya, ko wata kariya, ko wata dafa'i, ko wata luɗufi, dan uwa an gama an ƙare. In ba ka yi ba mu guri, sha yanzu magani yanzu, rigi mahaukaci dan mai gobe da nisa. In har ba ka yi, ka bada guri kawai. In ba za ka iya ba, kar ka fara. Wannan aiki ne ga masu himma da ƙoƙari, wayanda suke da hazaƙa da zafin nama. Yan uwa ga sirri, mai rabo ka ɗauka, mai rabo ga dama.